kala-kala tana rikida ya danta ya wuce a misalta jini take ta bibiya ashe jini take ta bibiya Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gida? Lafiya lau wallahi. Allah, ummi nake so an magana da ita. Ummi? Ina lafiya ko? Lafiya wallahi, lafiya lau. To baka kira ta a waya bane? Wallahi na kira wayanta kaga a kashe. To ba matsala bari turo maka. Okay, nagode. Thank you. so ba shi zaniya Wallahi lafiya kuma kin sani ya gida ya ji dadi yau ko waje ma. Jin daɗi sama-sama. Lafiya? Ina ta kiran waya ummi a kashe. Na kashe wayana ne sabida kai. Kamar ya saboda ni. Sabida ba na so ka kira ni a waya bare ma haɗin ɗaga in ji muryanka. A'a. Kamar ya baki so da kira ki. Ummi ba za ki taɓa canjawa ba ne? Ba zan canza ba. Ai wanda ya ce baya son ka har abada. To ko ke baki so ni ai ina son ki. Ni kuma ba na son ka. Ni kuma son ki yanzu na fara wallahi ina son ki. To ba na son ka. To ni yanzu ma kin ga dama na zo ne mu yi maganan cewa zan yi magana za a turo gidanku saboda ai magana auren mu a Da wa za a yi maganan auren? Da wa za a yi idan ka sake ka turo gidanmu aka yi min auren dole ba na so ko sai na kashe ka. Alhamdulillah. Allah na gode ma da kake so za ta sanadiyar mutuwata. Kana da hankali kuwa? Hankalin me ya jawo haka? Kisa fa aka ce fa. Ai ni na aure ki ma ki kashe ni ai nasara ce. Cabdi jan to kuwa za ka gani kuma zan aikata. Ni kai albanci daɗin abu ne daukan mu wallahi ai na so da ni aka ji ai an huta a gurin nan kaga hunga yace ni magana je ko ne ai gara da karba aka kiba wallahi in dai ke kika kashe ni to ni buri na ya cika a duniya na auri wanda nake so kuma wanda nake so ka kashe. Matsanan ni ka bani guri na tsane ka har abada kuma ba zan taɓa tarayya da kai. Wallahi ni ko wallahi tallahi ko za a kashe ni ba abin da zan da kai kuma idan ma ka saki aka turo aka min dole sai na kashe kana gaya ma ka ci da kyau. Wallahi ko za ki kashe ni sai an yi auren nan ummi. To ai ko wallahi sai dai bakin ciki ya kashe ka ba abin da zan da kai ko maza sun kare wallahi ina son ki ummi. Ummi. assalamu alaikum gida barka ne yauwa mai gida anya lafiya ka kalau ko kuma kamar da mahaukaci ne amma kana jin mace tana furta tana ba ta son ka amma kana wani kai kana haka zaka aure ta ita ce ba ta so na ko ita ce ba ta so na ko to ni ina son ta gida ka me naka ba ka da hankali ne mara hankali zai zo neman aure ne saboda jaka ta magula kana jiwa kana cewa idan ka aure ta za ta kashe ka amma baka daddara ba ai ni buri na kenan na auri wanda nake so kuma ta kashe ni me a ciki kaga rabu da shi wannan bai san abin da ke faruwa a gaba to yanzu mace tana son ka kun yi aure ta kashe ka mabalantana ba ta son ka kun aure ta zai kasance kenan wannan wata shikaya ce ta ku ko da za ta kashe ni wallahi da abin da ke santa kuma kuna ɗaya daga cikin mutanen da zan ba katin gayyata in ka gan mu ba to zan tura a yanar gizo ka je a duba kwakwalwa ka gaskiya akwai matsala a tare da kai sai dai bayan bikin je a duba bayan ka zo ka ci taliyar amarya Allah baka lafiya da yanda aka kai nisa wannan dai ba za a kira shi da so wallahi ba kai sa ido